Wajo, let me see you. Go lo lo lo, let me see you. Go lo lo lo, Bukao, let me Bukao. Ya gani? Ya laula. Ya gida. Ya kana gida da ya wurin aikin naku. Alhamdulillah ne sai Masha Allah kai ya aiko ya kuke gida ayyukan da ke cikin dajin nan. kai dajin nan ba kyau mutum yana Allah. ba ka gani a jiki haka ne A ke gaskiya na rito na kara mai wallahi. ramewa Kai ai ba sai ka faɗa ba don da ya ga fuskar ka ya wallahi san baka san wani abu ba a cikin dajin nan muka je gwamnati ba ruwan sha ba komi a takaice kai muka tafi kucin ruwan sha babu bare ma ka gani To bayanin cin abinci ba. abinci ana faɗa maka ruwan sha tun da na tafi cin abinci na biyar Yalla bai bari ka je. Na san wani abu mu ma a lokacin da akwai lokacin da nake gama ɗan Boko Haram suka ritsa mu. aina Muna cikin wata gona da ake ce mata babban gona. Can kan hanyar Lagos din nan. Nake gama a nan cikin wani daji ana ce mai sarƙaƙiya. A nan gurin nake gama sai da muka share shekara 80. Muna a zaune nake gama ba ci ba sha kuma sannan kuma an hana mu motsa a zaune guri ɗaya. kuma kake raye Shekara 80 nake gama muka a zaune ba wani. ka ka dauke ni mahaukaci mana ni za ka zo kama ƙarya To kai kuma kai da ka tashi kai man ƙarya ba ya zage. Kai da ka ni fa ba ƙarya nake maka ba a to ita za ka za ka ji mana jiya nan aka yi mu tarasa mun ka dawo gida mu dan huta na sati abinci shinkafa wannan kai kan kasan tiya nawa aka tiya shidda aka dafa man ni kare kana nan yanzu tura ka ce abin nan ya hakuri ka ce haka ne kai da ce ka cinye kwanan shinkafa shida ha ba dai Allah bakacin gida ma dai a matsayina na ofisa ka zo bakin gidana ni za ka ma ƙarya ofisa kai ubana ne da zaka kamar ya ni za ka ma ƙarya to ban gane kai waye da zaka kai ban gane to kai waye da zaka ce wallahi sai rufe ka zo haka ba karewa ni za ka to ni zaka oke to ni da kai ma karewa ban kai waye da ba za ma karewa to ya za ka zo kai mutane karewa lafiya lau ya ake da dai bari malam wai ya za wai ya za idan nazo zan wuce har gida na zo idan ne mun ga Allah da ƙarya yi min kamar ya ƙarya ne ka matsayina na ofisa ka sai na maka da ka zama kai kai ba san ka ofisa ba ofisa insha Allah wannan lokacin kuma kuna ku samu zama lafiya a gari kuma kuna mu hayaniya ai ofisa mu mu sai ya ofisa kana ganin shi gurin ƙarya gari da me ma hada abun me ya hada abun ma ina zo zan wuce nan gurin kawai yazo ya same ni yace wai kana ji ba ina jin ka kana ji ba akan ƙarya bane wake yi ba magana ƙarya ba kai wannan ya ni zan yi ƙarya kai ma kana ta ina ƙarya to kuma ta da ni kuma kace min na ma ƙarya geme da ni haka kace min wannan da kake gani yanzu magana magana ma damuwa ne da kayi magana yanzu a ci ƙarya kake ni ma abin da ne shi ya sanya kuke gana nan gurin yanzu ko majalisa ne yanzu nan sanarwa sai dai hira in ji ana yi saboda bani magana yalla bai da girman ka haka kace kuma kai majalisa an babu ku magana ai ba majalisa ai bani magana saboda idan kai magana yanzu a ci ƙarya kake kuma ko can na je bana magana shi saboda yalla bai sai ni ba da ka magana saboda da na je zai magana yanzu ka an ce wani bana ce magana kake saboda haba yalla bai nan na ga wani abin al'ajabi ai na kenan na ga wani abin al'ajabi ai na in na faɗi za a ce ƙarya nake shi sa ban ma faɗa ba faɗi min mujalla nan gaba garan na ga kaza tana tono ne ta tono giwa ta haɗiye ta cinye na faɗa za a ce ƙarya nake Baba ni ka tafi kaya kake wallahi Musa ai har kan bai da kunya kamar yadda na mai ai baba ni ma ina tunanin da kake kada ne hujjar ni ma ba yadda ne yawa kake jaba to ku duka durun uwa ku to da danna mana like sannan ku danna mana subscribe ku taba alamar ƙararrawar sanarwa